Wow! Kai, kaga wata kankana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Danki shi daɗe. A'a, wai dama ‘yan mata manya-manyan mata irin ku suna fitowa da haka su sha iska? Shikenan sai aka sai maka manyan mata ba sa fitowa waje su huta. Shikenan ko da yaushe suna cikin gida? Wato na ji daɗin na fito yawo nake ina bulayi ba wani abun alkhairi da na samu banda ki. To wai ma me ya kawo ka? Alhamdulillah. Kai, ai gaskiya baiwa Allah kin cirtuta. Maganar gaskiya kin tun daga sama har ƙasa ba makosa a jikinki. Ka gama zuba? A'a, ai ban gama zuba ba. Ni za ki ce in ga na gama zuba. Ya za ki ce na gama zuba? Ai ni kalaman baki na in dai akan kyawawan mata ne, ai ba sa taba karewa. To malam ni mata aure ce. Mata aure? Ha ba baiwar Allah. Kin ga Allah ki dan taimaka ki samu nan baki. Zuwa dare he mu jo ne. Ban gane ban baka nan ba nan. Ba na faɗa maka ni mata aure ce ba? Yawwa ki samu nan taki mu. Baby, me kuma wannan yake a wajen nan haka? Ka tambaye shi ina zaune a nan ba anan ka banni ba. Kawai ya shigo nan kawai ya zo ya lamun zuba. Sai ka ce na tambaye shi. Baby kuma yanzu masu gadi har sun fara sa kayan sojoji? Ka taba ganin inda mai gadi ya sa kayan sojoji? A'a to ba a ran kayan ake a yafa ba. Ni ma zan yi. You are not serious ko? Kai, ni tabbe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haji. Ya san waye ni? Ya hakuri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai in harbe kan kashe banza ba abin da za a yi. Ya hakuri. Irin kuku ne su marasa kunyan da kawai ku zo ku ga matan mutane ku. Wallahi ni mahaukaci. Yadda hause. Wallahi mahaukaci ne. Kallon kwado ma za ka yau duk sai ka kara da layin nan. Dan Allah, baby shiga. Hara wai.